لله وإنا إليه راجعون. musibata mun yi rashin mai maka, ya Zahara muna ta yaki kuka. Wa musibata mun yi rashin mai maka, ya Zahara muna ta yaki kuka. Rabbi Khaliki mai san mai da kasai gwani mai ɗaukaka. Mala'iku yayo annabawa ya sanya mai maka, dan isar da saƙo ga dukkanin halitta ya zamsa tsarkaka. Iyo rashi al'umman nabi wa musibata yan uwa mu koka. Mustafa wanda shi ka aiko cikin annabawa ya zo ya wallafa, ya isar da sako na farko da ƙarshe duk ya karfafa, har ya bar wasiyar ƙunshin rafa. Gidan Batura suna ta kuka. Bayan rashin lafiya mai tsanani da biye kira, ya tara kowa da kowa a sannan ya yi ishara, su ba shi takarda ya jaddada masu hanya nasira. Aka fara jayayya tsakani masu sannadi suna ta kuka. Wani filin ne yana faɗi ga umma na biya zauki, kitabi na Allah ya ishe su komai ba su san batu, ya manta da cewa nabi ne kitabi na duk halittu. Asan suka yi nurin kiyayya masu sannabi suna ta kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa musibata wa waila. Wa musibata mun yi rashin mai maka, ya Zahara muna ta yaki kuka. Zahara ta yi rashin uwa babban masifa ba Muhammada.
lokacin gari duk ya cika da kukan babu Ahmada. Ko ina kaje imami ake ta yi wa wailata. Mun yi marsiya a halin rahara, nana yaushi a riki muna ta kuka. Yanda su suka yi sannarin nabi a dan sakifa. Bayan an zare ran annabi na Sidi Mustapha, basu bi tawagan nabi ko kaɗan ba, mulki suka nufa. Imam Ali da sauran mutane kaɗan suka yi jana'izar mai maka. Kai bai ishe su ba da sun kakkashe na hamunta ba. ‘Ya'yan sama an cutar da su ba a kyale su ba. An kashe batulatun annabi bai shekara a ƙasa ba. Ganan Ali har Hassan Husaini sun kashe su duka, dole mu koka. إلهنا ومن نبينا ثبت قلوبنا وثبت أقدامنا تحت زعيمنا الزقزقي شيخنا هو إمامنا إذا يأتي مي كوزام متومي كما يأتي مي يزمشي زامي ناصر المهدي نائب مهدي الزقزقي هادي جيكا محمدي دم وروحنا فداك سيدي لبيك زقزقي لبيك زقزقي لبيك زقزقي لبيك زقزقي